a da gani ta a ce an mai kasa da ni na taɓa ganin irin wannan wahalar nan kisa ne wayo Allah na muka yi ba kan gyaro mana aiki in ba a san da ba da ɗaya kallon kwauro ni nake wallahi ta haƙuri wallahi ba ni da lokaci yunwa ce da ganta tawo wallahi Allah ba ci ta ce ina ne malam Allah ya